Akwai matsala a Najeriya. Boko Haram sun dawo da ƙarfinsu. Yanzu haka a halin da ake ciki, yankuna da dama a Maiduguri ba sa cikin kwanciyar hankali. Idan muka koma Zamfara, kusan kullum al'amarin kenan. Idan muka je Katsina, su ma suna fama da tashin hankali na rashin tsaro. A Bauchi, yankin da ake ganin kamar tana cikin kwanciyar hankali a arewa, matsaloli sun fara shigowa Bauchi. Ana ɓoyewa ne, ba a bayyana wa mutane. Amma a Bauchi, yankin alƙaleri, Bansiri, Kwalkwal, Digare suna fama da matsalan tsaro, ba a bayyana wa mutane. Ana ɓoyewa. Ya kamata gwamnati ta yi abin da ya kamata. Ya kamata a yi tashi ta sauke wannan nauyi da yake kanta na kare rayukan al'umma. Alƙawari aka yi cewa za a ba wa al'umma kariya. To yanzu haka su kansu jami'an tsaron ma ƙoƙari suke su tsira da rayuwarsu. Su jami'an tsaron ma kusan kullum sojojin kashewa ake yi. Kusan kullum abin da ake kenan. Maiduguri ko yau din nan mun samu rahoton da yake nuna cewa Boko Haram sun je sun yi hari jami'an tsaro sun kashe na kashewa. Sun kashe mutane amma ba a faɗa ba a bayyanawa. Bari ku ji abin da wani daga cikin 'yan majalisu na yankin Borno yake faɗa da bakinsa. Ku saurari wannan bidiyo ku ji. Because Boko Haram is using armed drones. Let it be on record. They are using armed drones, weaponized drones, which Nigerian army is not using. In other words, they are more sophisticated and advanced than the Nigerian army. Lastly, I lost people in Wajiroko. We lost people in Wajiroko as a result of Boko Haram insurgents. This is the few I can give you, just a tip of an iceberg as far as my constituency is concerned. I observe one thing. Boko Haram is fast coming back worse than what we had in the past. Take it or leave it. Boko Haram, ISWAP, or whatever name you call them, they are coming back. Let us do something serious in order not to go back to our days when 22 local governments out of 27 local governments of Borno were occupied by Boko Haram. Secondly, Mr. Speaker, honorable members, we should be complacent. Rome used to be the greatest empire on the world, but it was destroyed by the complacency of the Romans because of their inability to take things serious to deal with their enemies. So as I'm speaking to you, personnel, there are no Nigerian army personnel. They don't have enough personnel to face these boys. That is the truth. They are committed. They are very strong in their own stand, but unfortunately, they don't have enough personnel and equipment to face the Boko Haram. I have seen it. Nobody reported it to me because I went to my constituency on Saturday and came back on Sunday. So, Mr. Speaker, honorable members, we shouldn't be complacent with this. I align with Honorable Gaddi by saying that we should do our own needful by doing the proper oversight of money expended, because between 2015 to 2019, Nigerian government spent 19 point something trillion naira on security issues. I have the record with me.